Al'adar amfani da zuma da shan zuma al'ada ce ta shekaru aru-aru. Duk da cewa wannan abin daɗi yana ba da nishaɗi ga masu son zaƙi, zuma ta fi haka. Ana yin amfani da ita tun zamanin da, tun kafin zuwan addinin Musulunci. Zuma tana da matsayi mai girma a cikin addinin Musulunci, domin an ambace ta a cikin Alkur'ani da hadisai. To menene zuma, kuma wani albarka Allah ya kunsa a cikinta? Zuma ruwa ne mai zaƙi da ƙurajen zuma ke samarwa ta amfani da ruwan furanni. Mutane a faɗin duniya suna yabon fa'idodin zuma ga lafiya tsawon dubban shekaru. Amfanin zuma ya haɗa da tana kwantar da tari da raɗaɗin maƙogwaro, tana da sinadarin kashe ƙwayoyin cuta, tana rage kumburi, tana taimakawa wajen rage tasirin allergies, tana ɗebe bushewar fata. An bayyana zuma a matsayin tushen waraka a cikin Alkur'ani. Hakan fito daga cikinsu abin sha mai launuka iri-iri, wanda a cikinsa akwai waraka ga mutane. Lallai a cikin wannan akwai ayar alamar girman Allah